muku, da yaya za mu iya kare hakunanku, da yaya za mu ci gaba da sama muku ingantaccen tsaro, da yaya za mu samu kudade masu yawa da za mu yi muku ayyuka musamman fannin karatu da kiwon lafiya da noma da ci gaban matasa maza da mata. Shin ya kamata mu zauna a lokacin duhu kowa ya zama makaho? Kano. Saboda haka muka ga ya dace wannan shine rana, ita ce lokaci da za mu zo mu haɗe. Sanda ne bikin raba babura ga 'yan social media shekaran jiya waccan, na ce ya kamata Kanawa mu zo mu ɗinke mu zama maɗaurin ɗaya, amma ban yi cewa APC ba saboda a lokacin bai shiga ba. Yau na cewa tsintsiya maɗaurin kuɗa APC. Ina so na amfani da wannan dama mu gode dukkan jami'ai da shugabanni da jagorori da suka samu halatta, musamman waɗanda na faɗa da harshen Turanci. In Allah ya yarda za ku ga canji a Kano, za ku ga haɗin kan da ba a taɓa yi ba a Kano, za ku ga ci gaba da yawa. Na faɗa na sake faɗa, wannan shekara ta matasa ce a jihar kuma mun yi ayyuka, mun yi tituna bila adadin, mun sa fitilu bila adadin, mun cike ramika bila adadin, mun gyara cikin Kano, mun gyara ƙananan hukumomi, kuma za mu ci gaba da wannan. Kuma wannan abin ba zai hana mu, yanzu ne ma aka yi mana allura, yanzu ne za mu ci gaba da samar da kayayyakin alatu a jihar Kano. Wannan abin da muka faɗa ranar da muka je biki na murnar zuwan shekarar 2026, na ce shekarar matasa ce. Da na ce shekarar matasa ce, to ai da matasan muke alfahari, kuma matasan su ne ginshiƙin ci gaban al'umma. Za mu ci gaba da wannan, za mu ci gaba da yin ayyuka na alkhairi. Mun gode muku yanda aka zo wannan guri lafiya. Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Bayan wannan yanzu za mu yi biki na ƙaddamar da rijista e-registration na jam'iyyar APC. Muna kira kamar yadda sauran shugabanni da jagorori za su yi magana, muna kira a fita kwai da kwarkwata duk shirye-shirye wannan jam'iyya shugabanninta sun haɗa shi. A je a yi rijistar jam'iyya, domin da wannan ne in Allah ya yarda 2027 duka daga ƙasa har sama insha Allah za mu samu. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama nake gode muku. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala.